kila duk yunkurin da kasashen na Afirka za ta yi na ganin sun kwaci yancin kansu da kansu ba a rasa waɗansu daga cikin shugabannin na Afirka kuma da ƙasar Faransa take amfani da shi don wargaza wannan yunkuri. Kamar yadda muka gani ga tsarin kuɗi bai na iko. Kada mu shigo ba zurfi da suke yi. Kuna tune lokacin da ta je su ya bari muraren da shigo. Suka ce a yanzu muna so suka zo suka yarjejeniya amma sun san ba sa aikin ba shi suka gaza yanzu ma suna iya yarjejeniya in sun san suna cikin wata mauvaise posture in an jima su ce ba sa su warware wannan sabon aikin su dama su rukulla abin da waran shi ta sani ban da shi ba ta san komi ba da kuma barazanar wannan yanzu ma tana barazana kenan matsalar ba nan take ba ka san duk matsalolin da ka gani ai su 'yan Afirka sun gane ana yaudara su ko da suka gane ana yaudara suka ce to tun da haka ne yanzu baka ji ba shi ma makurin ya ce ai mu yanzu mun zama kasuwa ko duk kamfanin su suke wanga darjanta amma hadin ne yake abin ba a ji ce ba yake dan bayya so Afirka ta zama kasuwa so yake yi wata kasuwa wadda shine zai faɗi wanda za su zo su ci kasuwa ba mu ba ne za mu ce kowa ya zo a'a shine zai zaɓi wanda za su ci kasuwa ai kaga matsalar shi ta farke shine ka san akwai nan na lezane su a santa an wanda in wani abu ne ake in dai mu ban mu dama mu ban mu yanzu ai ma ban mu makaroni ma ban ma iya yi kenan abinda ban mu iya yi horon shi za ta yi shi ai akwai din sai sakil zon barandi o kenan dai an bire ba a faɗo sai sakil zon barandi o Burkina no kan Burkina a chassé opération sab daga baya zon barandi sai zako et c'est ça que le Burkina a dénoncé ces accords de 1960 kenan ka bar su sun yi gadar zare ne mun hau ne duka sun sani mu wannan maîtrisement ba mu kinu sun yi ne sun san duk inda za su bi duka abinsu na barazana sun tsara su in ba su same ka ba nan anan sa samu ka shugaban ba su same ka ba nan anan za su same ka anan duka in ka ji wani abu karatu ne ake karanta ma mutane shi makuran nan abin da 'yan Afirka suke so a darajar su shi ba ya darajar don babu shi a cikin lissafin kanshi don menene yake ya saba cin karen shi ba babbaka kuma yanzu ya ga an tada kayan ba kuma shi bai shirya ba da wannan tada kayan ba da duk wani surutun da kai ga yana yi kama ne yake ba abin da ya shirya in ban da wannan danne kama da babu wani abu da ya shirya duk yana waɗi ne to in ka gane ba gaba ambasadar da yake turo mu ambasadar da yake turo mu wai ambasadar ka sabkai da sojina ka tai kana neman ka kai ma dan ƙasa hari ambasadar ka guda ka sabkai da garduko ka sabka daga inda kake katar da dan ƙasa dan yana hudin bakin shi kuma kai ana ce a ƙasar taka ƙasar durwa dole mu wanzu mai wanga siffar me kake jira da shi lokaci ne ya yi kawai mu kama jikinmu Afirka in muna iyawa mu san yadda za mu yi tun da duniya jungle ce ta hada ta banga kenan duniya duk kasashe su ne farashin ma suka ce kasashe entere ne gare na gode alhaji mu ma yanzu ya za a yi mu samu namu duka matsala a nan Nasiru me za ka kara bisa kan takan yiwuwa kamar yadda alhaji ya faɗi ne wurin kuduwa ce kawai ƙasar ta Faransa take yi abin kila ba da niyya ba ne kama ya kamata mu fahimci abun wai ba da gare shi ne ba shi ɗaya makaron ɗin lalle in ka diba cikin shugabannin ƙasashe wanda wurin shi akwai waɗanda suka yi kamar shi akwai wanda suka kowane da halayen shi shi na da nashi halaye na jeunesse na bai zamani wasu iri ba da amma ina maka hira tun su bule ishanan tun da aka zakwa a sa sha kwanni ko nuri ko lugu a halbi mutane tun wannan lokaci
aka cikin yanayi na kwalkwala Afirka kamar mu misali na Nijar musamman abinda an kai farin ai bai yiwuwa a yi shi ma yanzu system Faransai ne akwai su Jacques Faucard akwai su an yi lokaci da yawa kuma duk wanda ya zaka France kan Macron ne kan Jacques Faucard kan duk wanda ya zaka Salam Shows zai nema intérêt Faransai kuma ya gaya mana shi a cikin jawabin shi da ya bai boye mutane ba ya ce horon shi za ta taya ta hiddo enteranta inda yake a cikin duniya a cikin Afirka kenan shi na da ni maka conclusion na ce maka yanda ka ga shugaban mu ya nace yanzu na a hidda hakkin Niger bisa ga duk wata hulla wadda zamu yi da Faransa na baka misalin ruwa da an kai na baka misalin imuran da ake bisa gare shi haka ya kamata mu yan kasa yau tunda duk abin da shugaban kasa za shi in dai yan kasa ba su goya mai baya ita horon shi tana jin akwai sassakaci ko akwai babbarkiya tsakanin ra'ayin shugaban kasa ko ra'ayin gwamnati da 'yan kasa kaga sai ta samu wurin shiga kenan wajibi ne gare mu yau dan kasa idan dai muna son mu yi kokowa da wata Faransa Afirka muna son kokowa da duk wani abu na duniya wanda ka tawo yakin kasar mu kenan sai mu goya ma position din shugabanni tun in sun nace cewa tunda gudun guda ne ko mu mun ce yan tiran kasa su sun ce yan tiran kasa kenan sai mu nace tare da su kowa shi ji ana dumke tsinciya madaurin ki daya dole wasu belaite da ake son a yi makasa mu kona ba a bar su amma matuƙa ba haka nan ne ba to duk wata irin kokowa da zamu yi in magabata na kulla mu muna walwaliya ko kuma muna kulla magabata na walwaliya ka gani shi wanda zai zawa sai ya samu mashiga a gani na ta haka ce kawai na mu kulla ƙarhi da ƙarhi mu ceci hakkin ƙasarmu kuma mu nace da cewa ko gobe ƙasarmu akwai abin da ƙasashe na duniya ka nema idan suka nemo shi kuma dole su hidda kamar yadda siraje ce zo a wuce ma raba a kaso namu shi yawa tunda mu ne adda abun dubara ta abamu na dushi ko ilimi abamu na dushi ka zo da hosawa ko da kuɗin ka na hidowa da kayan aiki da sauransu mu ga namu kaso wanda muka so mu ɗauka ya kamata ma shi naka haka ne rayuwar take kuma haka ne za a gwada ma kannanmu da ɗiyanmu hanya wadda su in sun zaka abun zai yi irin tamu kokowa da muka tuna abun zamani ne a kasani an yi zamanin da suka yi abin da sun gada maka mai nagaci an kai lokacin da yanzu an fara taka musu burki to za a kai inda za a taka burkin kak abin processus ne kowace generation da zaka za ta nata lokaci ta wuce ba a garaje an ce ai garaje abun bai ta ya ba abin da kai da kyau wani sun kai mana mulkin mallaka na shekaru ba yawa a ce sadai a ce a kace da su ko kuma a yi abu kaza di ba su da in ka dauki kasashe ko su benin ko na abu sun fara mai da kayan da sun ka dauka lokacin da suka zakwa da shahar su haɗin mutane kenan su cikin kansu da kansu akwai ci gaba cikin kansu na su yadda su kayan ga awu mu bane mun kwato su yanzu ku zaka ku dauki abun ku kaga an yi shi an yi kasashe haka ne vraiment akwai ci gaba cikin hankulan su kan kansu da siraje ba san me zan kara ba kan wannan abun da zan kara shine ba horon shi kadai ba duka kasashe manya-manya waɗanda kaga suna zuwa Afirka mutane su dage su tsayi da waɗannan mutane ba zawwa ne suke ba dan kyawun mu koko dan muna musulmai muna da manya-manyan muna da abin ga kaya masu kyau koko kanun mu ke musu kyawu a'a sun zo ne neman arziki wannan kasashe wannan kasa masu mutane yan kanana kaga irin bonan da suke gana mutane a wannan kasa kamfuna ka taba gani wanda ya magana wa'annan mutane irin yadda suke gana ma mutanen mu arka ne da irin walakancin da kamin har yanzu ma ba a samu yancin kai ba inda ake hidda man feta saboda mutanen mu da suka je suka yi karatu man feta suka zo sai suka maida su abin da ake cewa traducteur ko interpret kai engineer ka zo kawai sai a ce kai sai dai ka kuma mai fasara don akwai abubuwa da yawa waɗanda sannu a hankali sai a samu duka wanda ya zo na ce kamar mutane haka nan ne gaskiya ne an tsani horon shi saboda irin abin ga tarihin da tsakanin da Afirka amma wa'an gama da ke zawwa arziki ne suka zo nema ha arziki suka zo nema kuma a haukaci suke saboda sun ga waɗancan da wancan arziki na sata suka tsere ma duniya har suka samu wani matsayi na yau ana karrama su a kasar a duniya kuma sun yi labarin Niger ko ina arziki a ba Niger kadai ba ni ina maka zancen Afirka gaba ɗaya duka inda kaga sun nuha yau sun watsu ne saboda ji in ka diba yanzu kasashen gaba kasar ga mai kananan mutane da ta watsu ko ina su
inda suke suko siyasa su ai kaga ita kasa ba ta zuwa a'a kamfani je ka samu kasuwa sai gwamnati sai ta baka abin da kake so sai a sa kamfani gaba haka ita ma waɗanga mutane su ma masu jan da rafo su ma haka suke don abin da nake so mutane su gane ai tsayin daka ka san akwai wani lahani wanda aga mutanen mu mailmantan mu shine abin da ake cewa wajen negotiation ake kada su to wanda ya kamata a je sun je an yi muhawara ta za a yin kwantara ko za a sanya wata convention a samu ƙwararri sannan kuma a sa su cikin yanayi inda kai sosai da ƙasa wadda ba da kwaɗai shi ne nace a sa su yanayin da kai sosai da ƙasa a dawo takardu to kenan abinda muke so mutane su dibi abinda za a samu idan aka ce kowa in ma aljeni ke son ya zo wannan ƙasa ya zo amma a kasance a yi tsayin gwamin zaki sai ka hidda haƙƙin ƙasa sannan kuma ka yi yadda ka bi doka sannan ka yi abin da ƙasa ke so in ka taka doka a kore ka abin ga rana tsaka amma a ce wane kawai don huskar shi ba mu son shi menene da menene in ya kawo alheri ai shine wata rana ai shugaban kasa ke wadi kuna cewa ba ku son su wane ai hanyar nan da suka da kasan zuwa nan wannan hanyar su suka yi ta wa'annan mutane sun ba da gudunmawa kaza haka don ka gani abubuwa rejejeniya ce ake adibi abin da tuma an kai wannan hanya ina binta in ji daɗi kana binta ka ji daɗi wane yana binta ya ji daɗi to abin da ya kamata a yi shine a yi tsayin daka a ga alherin da za a samu sannan a cila samu wanda ya zo ya kawo alheri sannan a bunƙasa ƙasa in ƙasa ta bunƙasa shikenan waɗanda masu jan da rafa suka yi mana abin nan wanga hilin jirgi yau ko waɗanda aka suna da ɗaukar shi ai ga yanan amma da yake akwai bashi amma kowa ya ga wuri ya yi haske kuma ko haɗa muka da su ba su ita da shi kenan a yi magaza maza yadda za a yi a kwato ga mutum a aji wanda ko daga baya wani abu ya faru ya da yana hannu abin da yana nan na gode wannan abin da saraje gai da minti sai ban da ya ce misali hankali ne na capitalism duk wanda ya zaka neman arziki cikin ƙasa kuna za ku kiyayewa kamar yadda ce ba wurin shi kadai ba shirkin ga da ya baka misali tun lokacin da suka yi ta yi yadda gai haka ne sai ka ga yan Nijar da sun yi karatu su ne amma sun ware su da dubaranci cikin tafiya shi ya kawo kwanan baya ya tuna min da abu lokacin da minista na petrol wanga abba ya yi takarda ya ce duk inda adda shinuwa a juyan shi zama dan Nijar ba magana mutum shi koma gina bin daya lokacin da ana zance ya ce zai nationalizan lepos ba nationalize ne za a yi ba kamar duk inda adda kawai dan shinuwa guda to ya kamata a ce muna da engineer guda in ya tashi tahiya ta in yi balaguro exactement da yana suka in yi balaguro abu sai abu ya tsaya na gode malamai kenan dole kasa ko kuma sadefan da hangen da kai ministan gare ka ko shugaban kasa ko yan kasa in kuna da nauyi na gudanar da kasa ku ne ka kare hakkin ku ne ka kwata hakkin ku dangance da cikin wallawa da ake don matsala abin nan da aka sa hannu takarda wajen sa hannu ayyukan shi a nemi mutane wanda su da kwadai wanda wani guri mutanen da suka sa hannu ma ba san ba abin da suka sa ma absolutely sai an fara aiki ne sai a hudo takardu ba yadda za a yi na gode malamai nan muka zo ƙarshen shirin muhawarar mu ta yammacin yau kun ji kuma sukan batutuwan da muka tattauna da suka shafi nan gida Niger da kuma sauran kasashe na Afirka wanda kuma dukkan batutuwa ne da suka dauki hankali a cikin satin nan da hukunci satin da ya gabata a madadin malaman da suka dafa muka gabatar da shirin da kuma can bangaren na'urori bangaren kyamara da makamantansu akwai abokan aikin da suka dafa a na bangaren sai kuma makon gobe idan Allah kai mu insha Allah za mu sake dawowa dauke da wani sabon shirin wannan shirin dai za a maimaita shi gobe da misalin karfe 4 na yamma kafin nan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh